bal iyahu tad'un lace a shi kadai dai shine kuke kira fa yakshifu ma tad'una ilayhi insha shi kuma sai ya yaye muku abinda kuka kira sa akan sa in ya so watan sauna ma tushrikun Allah ci duk wata shirka da kuke manta kuke da ita duk wata shirka mutun zaka ga eh yana tafiya da yaji rima haka Jesus Christ da ya rima yana Jesus Christ da mashin din yaje kasa ya leka ya ga kafa shi na haka tana reto haka ya ce oh my god ya bar Jesus Christ ya koma wajen wa wajen Allah to shi ma wancin da ya sake layi da ya tuntube me yace shehu inyas dan marina dan hodiyo ka agaje ni ka gane to lokacin da ya barka tuntube ya kira shehu da ya leka ya ga akai fa tayi me tayi hula ta daga ta babbace ka ya ce wayyo shehu wayyo Allah ko wayyo Allah mana ta baci ya dauka dan sama sama ne hei rashin kunya to amma yanzu rashin kunyar ba ta yi wa dole a kuma wajen masu abun wallahi duk wanda ya kira sunan wani abu ko sunan wani a lokacin da ya shiga cikin wani hali ba Allah ba to yayi shirka wannan shine kawai iya maganar kenan in zaka kira Allahu da Christian zai zo faduwa yace Jesus Christ da musulmin da yazo faduwa yace in yes ko shehu dan podio ko dan marina ko wani wallahi dukkan su dai ne wannan haka take ba iya karatun kenan kuma a faɗa muku gaskiyar shine abin da ya kamata kuma wannan magana ba yau na fara yin ta ba na taba irin ta akwai wanda gaba da gaba wallahi dan dariƙa ne na kasarika gaba da gaba ya same ni yace to yace mallam Isma'ila saka da alheri yace amin yace akwai wani karatu da kai an kuma sake shi gere ne yace da naji karatu hera na zauna zuwa take tuman na tsuma na yarfa gumi na shafe yace shi da bai taba kowa ya kuma ya aka yi yace sai daga baya na gane shi ba kowa ka taba ba da gaske kake yi yace sai na auna misalin da ka bayar kace idan Kirista yazo faduwa yace Jesus Christ ko Yesu Almasihu yayi daidai kai a musulmi a tambaye ka idan Kirista yazo faduwa yace Jesus yayi daidai ka fahimci abin in yace Yesu Almasihu yayi daidai to shi fakkar kamanta Jesus Christ da ya kira annabun Allah ne manzon Allah ne kalimatul lahi ne wa ruhuhu ya kira sunansa lokacin da ya shiga matsala haka ce yayi shirka to ina ga kai da ba ma sunan annabin ka kira ba shehu ka kira ka fa tsallake manzon fa ba ya rasulullahi kace ba manzon Allah kace ba a shehu ka tsallake ka kira dan girman Allah ya bambancin ka da shi mu cire san zuciya mu kalli abin ababi na adalci malamai a ji tsoron Allah a gaya wa mabiya abin da ya kamata kalmomin da ake faɗa wannan shine kashin gaskiya wallahi da ɗaya rana bana faɗa da shehu Ibrahim Iyas Abul-Abbas Abul-Abbas shi ne shi Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ɗaya rana bana faɗa da shi Sheikh Ibrahim Iyas radiyallahu ta'ala anhu bana faɗa da shi Sheikh Uthman bin Fodi
radiyallahu anhu shi ma bana fada da shi amma ina cewa ka kama sunan su a inda yake kamata ka kama sunan Allah kai shirka amma idan kana ganin za su iya wakiltar sunan Allah ka gane ai za su iya wakiltar sunan Allah a lokacin da ka shiga matsala to dan girman Allah lokacin da zaka yanka ragon layyaka ko ragon sunanka ko ragon ko ragon ko ragon ka aje sunan Allah ka kama sunan sai su wakilci sunan Allah din zai ci ba za ka yanka da sunan kowa ba sai sunan wa sai sunan Allah to ba za ka kira sunan kowa da niyyar neman agaji ba sai sunan Allah wasu za ka ji suna ta hankoro suna ta yunkurin cewa ai kama kama Allah kai tsaye matsala ce ka tafi wajen Allah kai tsaye matsala ne kai baka isa ka je wajen Allah ba sai in ce masu wannan maganar su ji tsoron Allah shi Allah shike cewa amman yujibul muttar idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ardi a ilahum ma Allah Allah ke maganar ba wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ubangijinku yace ku kira ni ni Allah yace ku kira bai ce ku kama wani ku kira shi sai abu ga maka wani misali wanda hankali ba zai dauka sai a ce maka a matsayinka na kai kana ƙasa aka kama danka ka tashi ka kira inspector general ka kira commissioner ɗan sanda ba ai baka ai sai ka samu wani dan makocinka ɗan sanda ka kama kafa da shi to Allah ma commissioner of police ne shin Allah inspector general ne ko ka manta da laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir ko ka manta fala tadribu lillahi al-amsal ka manta ayoyi ne fa wannan karatun na malamai ne fa da malaman nake ba mabiyan ba su mabiyan ba za su gane abin da nake nufi ba amma malaman su suka san abin da nake yi su kuma suka san abin da nake faɗa a ji ayi bitar karatun a ƙara ganewa a ji tsoron Allah a isar da sakon Allah zuwa ga bayin Allah in ji Allah bal iyyahu tad'una fa yakashifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun da kai tuntube ka kira wani da ka duba ka ga jini sai ka saki wancan ka kama Allah